To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ajiye bidiyoyi da fotunanku akan Google Photo ko in ce email domin gudun matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na maza da mata, ina muku kowa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da ziyartar wannan shafi namu mai suna MasoyaTv TV. To kamar dai da muka saba insha Allahu, a bidiyon mu na yau za mu tattauna ne akan yadda za ku ajiye bidiyoyi da fotunanku akan email address, wanda kusan in ce gaskiya hakan yana da matuƙar amfani. Amfanin hakan shine wasu lokuta dama za ku ga kuna amfani da wayar ku ta shiga cikin security, hakan zai sa a goge komai da ke cikin wannan wayar, ko kuma misali wayar ku ta faɗi ko a sace ko wani abu makamancin haka. Wanda hakan yake dalilin ku rasa wasu bidiyoyi da fotuna masu muhimmanci wanda suke cikin kan wannan wayar. Amma idan kuna ajiye bidiyoyi da fotunanku akan email address, hakan zai ba ku dama ko da wayar ku ta samu matsala ko kun goge su cikin rashin sani ko wani abu makamancin haka, za ku yi amfani da email ɗin wajen dawo da su. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake ajiye bidiyo da foto akan email address da kuma hanyar da ake bi domin dawo da su idan wayarka ta samu matsala ko an sace ko wani abu makamancin haka. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin amsar tambayarku. To kamar da muka yi bayani insha Allahu, za mu tattauna ne akan hanyar da za ku bi domin ɗora bidiyoyi da fotunanku akan email address. To abu na farko da zan ce shine application da za mu yi amfani da shi domin yin wannan tsari, application ne wanda kusan in ce kowace waya ma take zauwa da shi. Za ku gane shi gashi nan, shine Google Photo. Kusan in ce kowace waya ma tana zauwa da shi, sai dai mutane da dama ne ba su san amfanin application ɗin ba. To amma ko da a ce a cikin wayarka ka bincika ba ka same shi ba, hanyar da za ka same shi hanya ce mai sauƙi. Za ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ka rubuta sunan application ɗin Google Photo. Bayan kun rubuta za ku ga gashi nan, sai ku ɗauko application ɗin. To bayan kun ɗauko application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan, kai tsaye za ka shiga cikin shi. Idan ka shiga za ka ga ya nuna maka kamar gallery, ma'ana za ka ga fotuna da bidiyoyinka kai tsaye zai gwada maka su akan application ɗin. Kuma idan kana da email, zai nuna maka email ɗinka a nan. Kamar yadda kuke gani ga email ɗina. Misali idan kuma kana so ka ƙara ɗora wani email ɗin ne ma, za ka zo daidai wannan gurin da aka rubuta add email, kai tsaye zai baka damar ka ɗora email akan application ɗin. To bayan ka ɗora email ɗinka akan wannan application ɗin na Google Photo, hanyar da za ka bi domin ɗora bidiyoyi ko fotuna hanyoyi ne guda biyu. Na farko misali, za ka danne bidiyon ko foton da kake buƙata ka ɗora, kai tsaye zai nuna maka wannan flash ɗin a ƙarshen ƙasa, sai ka danna. Bayan ka danna kamar yadda kuka gani, inda za ku lura da kyau za ku ga wannan ga flash nan tana juya. Bayan ta kammala kai tsaye hakan yake nuna wannan foton ya hau akan wannan email ɗin. Sai kuma hanya ta biyu wajen ɗora shi ne kai tsaye za ka danna alamar wajen email ɗinka. Bayan ka ɗora kamar yadda kuke gani ka danna dai zan ce, kai tsaye za ka ga wannan gurin da aka rubuta backup, to kai tsaye za ka danna shi. Bayan ka danna sai ka zo ka rubuta inda aka rubuta on backup. Bayan ka danna, hakan yake nuna yanzu duka bidiyoyi da fotunan da suke da naka da suke cikin wannan wayar kai tsaye za su hau kan application ɗin, ma'ana za su hau kan wannan email ɗin. To sai dai hanyar ta farko ta fi, don saboda application ɗin yana amfani da data ne. Idan ka bar shi a kunne misali, ka bar gurin wannan backup ɗin a kunne, to kai tsaye ko da yanzu nan ka ɗauki foto ko aka turo ma ta WhatsApp da dai sauransu, ko application ɗin kai tsaye zai ɗora akan email ɗin. To hanyar da za ka bi domin kashewa shine kai tsaye za ka danna wannan gurin, za ka zo wajen settings, kun gane shi. Bayan ka shiga wajen settings sai ka zo wajen backup. Bayan ka zo nan sai ka kashe. Bayan ka kashe hakan yake nuna yanzu ka kashe shi, ba zai ɗora bidiyonka da fotunanka akan email ba, sai wanda ka zaɓa. Misali idan ka zaɓa kamar yadda kuke gani, idan ka zaɓa zai nuna maka wannan gurin ƙarshen ƙasa, sai ka ɗora. Sai kuma bayani akan hanyar da za ku bi domin dawo da su idan wayoyinku sun samu matsala ko wani abu makamancin haka. To wannan ita ce hanya ta farko da za ku bi domin ganin kun ajiye bidiyoyi da fotuna akan email address. Ku biyo mu a cikin hanya ta biyu domin ganin yadda za ku dawo da su. Misali idan wayarku ta samu matsala sai kuka canza waya kuke so ku dawo da su ta hanyar amfani da email ɗin. To sai bayani akan hanyar da za ku bi domin dawo da su. Misali kai ne ka ɗora bidiyoyi da fotunanka akan Google Photo ko in ce email ɗinka, to sai aka samu matsala ka goge su cikin rashin sani, ko kuma misali wayarka ta samu matsala ko wani abu makamancin haka. To hanyar da za ka bi ka dawo da su ta hanyar amfani da email hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye za ka koma cikin application ɗin na Google Photo. Misali in ce duk wayar da ka siya ko wani abu makamancin haka za ka ga akwai Google Photo. In ma babu, kun ga hanyar da muka nuna wanda za ku bi domin sabko application ɗin na Google Photo. To kai tsaye bayan ka shiga cikin application ɗin kamar yadda kuka gani, za ku ga daidai wannan kan mutum.
bayan ka danna shi kamar yadda kuka gani idan kana da email zai nuna maka email ɗinka, idan ma misali baka gane shi ba a nan zai nuna maka nan inda za ka ɗora email kun gane shi, ko kuma ka zaɓi daga cikin email ɗinka misali. To kun ga dai wannan shi ne bayan na nuna muku a saman shi ne na ɗora bidiyo na da hotuna na, to kai tsaye sai in danna shi, bayan na danna shi kamar yadda kuka gani zai bani wannan gurin, kun gani yadda aka rubuta on backup, kai tsaye sai in danna kan wannan gurin, bayan na danna shi kamar yadda kuka gani za ku ga yana refresh. To yanzu duk wasu hotuna da bidiyoyi na da na ɗora a kan shi kai tsaye zai nuno min su. To haka ko da a ce wayata yanzu ta samu matsala ko wani abu makamancin haka, kawai zan yi amfani da wannan email ɗin ne in ɗora a kan wayar da na siya ko wayar abokina ko wani abu makamancin haka, in dawo da hotuna na da bidiyoyi na cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ajiye bidiyoyi da hotunan ku a kan Google Photo ko in ce email domin gudun matsala ko wani abu makamancin haka. To duka dai 'yan uwana a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, kun ilmantu, kun fahimta. Ga wanda suke tambaya ko kuma wani abu da ya shige muku duhu, ku yi mana a comment. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan.